أن محمدًا عبده ورسوله. الله أكبر. تو يعني بيكي هو نسونا بيكي وسونا أدين المسلمين. ونسونا كي كنسون نمسلمين شسونا ماتا. Allah zasu yi miki bayani yadda ake sallah ta kullu guda biyar. Ita kuma kanta sallah ita ma kafin a yi ta akwai abubuwa da ake yi. Kuma alwala da zanki ba ma duk wannan malamai zasu yi miki bayani kan sallah. Akwai kuma azumi watan Ramadan. Amma mata akwai ka'idar su ta azumi. Shi ma duk malamai zasu yi miki bayani kan wannan. Akwai kuma zuwa haji. Idan kina da dama wato kina da uzuri kina da abun zuwa haji to ya zama dole ki je haji idan kina da abun zuwa haji amma ba ki da shi wannan ba dole ba sannan kuma akwai zakka idan kin tara dukiya akwai yadda ake amfani da wannan dukiya za a ce in dukiyar ka ta kai matsayi kaza za ka fita kun kuma kiwon dabbobi kike yi za a ce in yawan su kaza kun noma kike yi idan hatsin ki ya kai misali kaza za a ce za ka fitar kaza sannan kuma akwai abin da ake kira haram da halal to halal shi ne abin da Allah ya yarda da shi alal misali kamar abinci Allah ne musulunci bai dace da zai to akwai wannan bayanai da malamai za su yi sannan kuma haram irin su sata su shan giya su ƙarya su zina duk wannan Allah ya hana amma wannan duk malamai za su yi bayani to Allah ya saka muku da alheri.